Big Lion SGY TV. Malam Kanu, menene burinka a wannan kasar? Ni da za mu ta mawala a jingirar da kasar. Billahi alladhi la ilaha illa huwa a jingirar da kasar nan kawai. La haula wa la quwwata illa billahi aliyyal azim. Kwankwason uwa kana. Mun ji haka. Je ka ba mu guri. Tanan ma zan bi. Mu ba za mu daina faɗa ba wallahi. Sai ko ga bosho, kai kuma menene burinka a wannan kasar? Bayar kafa nake yi, kai shiru. Ni wuri na ni hau a kurkura. To shikenan ka kaddara ka hau a kurkuran sai ta faɗi. Hauka ce yi. Ai kaddara ce. Tana kan kowa. Allah ni ma da. To yanzu dan dubin uwarka. Allah baka. Big Lion SGY TV.